Zuciya ba ku da burin gani na wai kuma hasada ya kuka so ku gamu ne kama fashi fatan uba ba ya bi darka ci gaba sai dai so ka ja da baya gaishe ku yan uba sai da ku muke gaba in babu ku abin da haushi wai kuma hasada ya kuka so ku gamu ne ba abin da ta yasa na riga sa insa da ku tunda yanzu na kula ba ku so na ci gaba sai da ku so na ja da baya tunda yanzu na kula ko mi da zan fada wala ba ku so ku zan kula tunda ba ku so kula wai kuma hasada ya kuka so ku gamu ne ku fakai o sake dai da ku kasassake gamji baye jin sake sai dai akwai babban sake sai dai ku sare jijiyar domin akwai babban sake jada ni dole za ku ji a jiki tunda ba ku son ku ji an ce er baye gaba wai kuma hasada ya kuka so ku gamu ne dirmin sakar gida jura da kan mahasada tunda rabiya nufa dole za ku gamu nan dole za ku bar mu nan gaishe ku yan uba kuna yi muna gaba domin dole sai da ku dole za mu cin gaba wai kuma hasada ya kuka so ku gamu ne ado na gwaja alkalin mai gida na ji shi ne yake fada aya ku je rai tsakar gida wuce zamana mata wata dai ta hau ta gamji take ta fi sara Allah raba mu da mai mana hasada wai kai wannan mai mana hasada ya za aini in maka hasada ko da ba ni da mai mana hasada wai kuma hasada ya kuka so ku gamu ne wanda rabiya nufa adole za ya wata ya tinda rabiya nufa adole za ku gamu nan adole za ku bar mu nan babu yanda za ku yi adole za ku bar mu nan lokacin ku gamu ne babu yanda za ku yi tinda rabiya nufa babu yanda za ku yi adole za ku gamu nan adole za ku bar mu nan en hasada ni ne na ku dai ku ji elbe municipal zandar dai gari mu ne en hasada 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 en hasada